gaskiya mu kira ta da ummul kairi, dan ta cancanta a kira ta uwar alkairi. Ina kin mini komai na gode ummul kairi, kin kai umana ta yi ziyara gun manzona baban nana. Ina farin uwa Allah saka kin yi rawar gani, ke kika kai umana ziyara gun makorar gani manzona. Jikin da ya dau Abu Ahmad ne yau a Madina, yau ga umana ta sauka garin manzona, har da jikokinta Nafisa Fatima duk a Madina, sun je su ziyara raudar annabi manzon Allah mun hamina.